Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mutane na ni ne naku Karama Beatz. Yau ma na zo da sabon tutorial ɗina wanda zan koya muku yanda ake kiɗa a sauƙaƙe. Amma yau ba a sona za mu yi ba, za mu yi shi ne a Studio One Pro. Let's go, ku zo mu je ku ga yanda za ake yi. Da farko zan fara zaɓen melody ɗin da zan yi aiki da shi. Sound. Zan kunna tempo ɗina. Zan saita kamar BPM ɗina bari in barshi a 105 mu gani 105. Na yi shi 4 bars. Quantize ɗina zan bashi a 16. Swings 40. Na yi lufin ɗin shi. Zan ɗan nemi rims ko sanaya in sa.
amfani da fat amma na kan plug in din shi, amma nuna muku plug in din da nake amfani da shi ba. Wannan E piano dina ne, wannan plug in ne na shi na ɗau gita a cikin shi. Stack plug in ne na kan ita studio one din. Maimaita fat dina nan. Hey, violin. Ai, violin din nan yayi daɗi sosai. Ka ji wata alto, studio an ta yi. Bass. Kai, wannan bass ɗin ko da kuɗin ka sai da rabanka. Bass mai kyau. African kick.
African kick. Hey, kick. Bari mu ji kick ɗin. Kick. Kai, abin nan na cizo na. Oh, ah, swa. Kai, bari mu yi amfani da bari mu ɗan samu wata sheka wacce za ta ɗan bi mana kiɗan. Abin ni kaina yana cizo na, fatan kuma yana taɓa ku abin. Muna buƙatar sheka. Bari mu yi sacin ɗinta. Kai, abin nan ya je min har wuya.
dramatic tempo. Oh, kai. Intro bari mu fara ofanin mu ga. Phyllis. Yau bari mu gwada rolling da hannun mu ga. Kai. Chai.
kai ni kaina kiɗan nan ya bani daɗi sosai. To wannan shine dai a takaice yanda ake yin kiɗa a Studio One Pro. Kiɗa irin namu dai na yara da haka zan kunna muku sauran full ɗin shi daga nan kuma sai mu haɗa a next bidiyon mu insha Allah. Ina godiya ga masoyana da masu sauraro na da masu bin al'amurana. Ina godiya sosai.